ina roƙon ɗan uwa Malam Isa Ali Fantami ka bar musu kar ka ja, ba sai an ja da kai ba, kyale su tayo Allah ya zai so ka shiga wutar. Tufa ran alkali Salihu Zaria ya ɓaci inda ya caccaki azzaluman shugabanni sannan kuma ya bawa Malam Fantami shawara kan cewa ya bar musu siyasar ta yiwu Allah ne baya so ya sa shi a wuta shi yasa ya canza masa hakan a matsayin abin da ya fi alkhairi. Ku biyo ni dai domin ku je su kalamai da Malam alkali Salihu Zaria yau akan Fantami inda ya bashi shawarwari sannan kuma ya faɗa masa gaskiya. A ta daga gefe bai tsaya iya nan ba, kalamansa ƙarara sun nuna irin yadda ya caccaki azzaluman 'yan siyasa da kuma azzaluman shugabanni sannan kuma ya yi addu'o'i da dama wanda kun san cewa Malam alkali Zaria dama bakin shi baya shiru, wanda da alama Fantami ta iya yiwa ya ɗauki shawarar alkali Zaria domin kuwa Malam shi a wannan karan ba da wasa ya fito ya maganar nan ba, da gasken gaske ya yi ta. Sannan muna ɗauke da cikakken bidiyon abin da ya faru na yadda ya bashi shawara, amma kafin nan ku fara danna mana alamar subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa sannan ku yi bidiyon namu alamar like. Mun gode. Ga bidiyon kamar haka. Karkaja ba sai an ja da kai ba, kyale su tayo Allah ya bai so ka shiga wuta ne, wallahi tayo Allah bai so ka shiga wuta ne, ka jira bar musu. Ya haƙuri, ni na san jarrabawa ce ba daɗi, wallahi Malam Isa ba daɗi, professor ba daɗi, hamu da ka ɗan ɗauna ka ji irinsa. Na rantse muku da Allah ba za ku san shugabanci na da daɗi ba sai ran da aka sauke ka. Wallahi tallahi alaramma ka diga limanci babu salari babu allowance ko billahi allazi ran da aka sauke na alimanci da na kusan mutuwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai da na kusan mutuwa. Ni din nan karan kaina. Ni karan kaina. Ballantana ka sa rai za ka juya jiha an ce a'a. Jama'a ku tausaya Malam Isa. Jama'a a tausaya wa Malam Isa Ali Fantami. Ban taba ganin fada shi ba yana zara ido wallahi sai wannan karan. Ya ce za ga abin da ba taba gani ba. Shugabanci masifa ne wallahi. Ya hakuri Malam Isa. Ya hakuri. Prof, ya hakuri. Ya hakuri, Allah bai so ka tafi wuta ne. Basu. Akwai abin da Allah ya tsara maka. Ci gaba da karantarwa ka kawai. Dawo annur. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم me mafita واصبروا ƙara maimaita masa واصبروا ban ta da jinan ba واصبروا ƙara tuna masa واصبروا menene result din da zai biyo baya. إن الله مع الصابرين. Allah ya ce wa yadi Allah wa rasuluhu ni wa Allah da'a ni wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a wa la tanaza'u banda ja'in ja. Kar ka ja, kar a ja da kai. Da an ja ka saki. Idan kuka ja ka ja suka ja fatarshadu billahi la ilaha illa duk za ku watsi. Kuma wallahi in kuka watsi ba wanda zai iya tashi. Wata da bari hukum karfin ku zai tafi. Allah ce na mafita wasu biru sai haƙuri. Sheikh Isa Ali Fantami kai haƙuri. Allah ya ce a baka haƙuri, kai haƙuri. Inna Allah ma'as sabirina. Lalle Allah na